Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda ‘yan uwa suka nemi alfarma akwai musu yadda ake editing ta yadda su ma za su iya bayyana a sama, kamar yadda aka bayyana cewa akarami na ɗariƙa wato Inyass Barhama ya bayyana a sama. So shi dai ba shi ya ce ya bayyana ba, jama'a ne suka ce ya bayyana. To don haka yadda ake yi ba wani abu mai wahala ba ne. In ka shiga Play Store za ka yi sacin wannan abun Blender, ko ka sa kana sa Blender ko ka sa image Blender ko ka sa Blender zalla ma zai kawo masu. So sorry, mu sa image Blender kar ya haɗa mana wani abu daban. Image Blender, image zan nuna muku wanda za ku yi amfani da shi, kar ka yi garaje. Image photo blender editor dai. So akwai wannan da aka sa ultimate photo blender mixer din nan, gashi anan za ka gan shi kamar haka. So wanda ke na installing ne, in kai baka installing ba za ka installing, za ka ga kamar yadda yake nan. So in ka installing sai ka bude shi. So yayin da ka bude shi zai kawo waɗannan yare-yaren da fari yawa shi kenan. So yanzu abin da aka yi shine background, shine ainihin hoton da zaka shigo da shi wanda zaka daura abu akai din. In ka taɓa background zai kawo kamera, zaka dauka direct ne ko zaka dauka da gallery, sai ka sa a gallery, sai ka zaba da ka dauko shi. So yanzu kamar ni da ke na saving shi daga Facebook, haka yazo ina ganin ga shi anan hoton. So gashi ya shigo kamar haka, yanzu dai shigo. Musan buɗe app ɗin yanzu ba daɗe da buɗewa ba. Sorry, bari mu sake ɗaukowa. An san ko buɗe recorder da aka yi bane yasa abin ya ƙyawa. So yanzu ya buɗe haka sai ka adjust ɗinsa full yadda yake. Saboda in ka scope in kana so ya fito yadda yake ka amfani da shi, ka adjusting full yadda yake. Za mu adjusting zuwa ƙarshe, can ma mu kai shi full sama, sai mu sa wannan OK na ta hannun dama ta ƙasan nan. Yawa. So idan muka sa, sai yanzu ga wurin photos ɗin nan, wannan ta ƙasa shine za mu ɗaura hoton da muke son ɗaura akai. So kamar misali hoton da zaka ɗaura da ke wannan black and white ne can. So samu ana so daga kafin ka iso wannan ma ka editing sa kamar shi black and white. Sorry, bari dan nuna muku sharp. Misali, for instance misali mu kaddara da wani hoto zamu amfani da shi. Mu ɗauki wannan misali, akarami Umar Hashim Firmi amfani da hoton shi. Muka danna edit, ko wani waya na da inda ka shiga zai ma editing hoto. Idan ka shiga sai ka zuba wurin filters. In ka sa filters sai ka yi scrolling gefe za ga inda filter da ya baki, ga sunan bakakin kala-kala, ko wannan duka dai bakakin. Ya mu zaɓi wannan misali, kun ga muka wannan mun saving copy. Saving da muka yi zai fito a baki black and white. So sai mu koma can, sai mu saba photo, saboda in bai black and white ba bare matching da jikin abun ba. Sai mu sa black and white, shine wannan bayana black and white. Sai mu cropping, tunda ba masu wani agogo ya fito, kai ne muke so ya fito haka, sai mu haka kawai. Cropping sai mu sa OK. So kun ga inda ya shiga yanzu da ka sa yatsun ka biyu ka tsuke shi, in kana so ka buɗa ga sai mu adjusting. To yanzu kun ga aka ai kalan bai saje ba. So wannan abubuwan da kuke gani sama da kasan nan su ake ja, da kai balance. Kun ga muna ja yana wannan yana disashewa. Akwai na biyu ma, shi ma ana jan shi na, don ga yanzu har yayi kaman kalan ya so ya bace. So haka sai kai ta adjusting. Kana so a dan ganka da yawa ne, kuma kana so ka dan babbata haka bara a ganka sosai ba. So ina kama haka yanzu duk wanda ya san shi da iya gane shi a haka. So it depends on yadda kai kana so ka adjusting ne. Ga yanzu haka shikenan fa shi ma ya samu karama. Za mu iya ɗaura haka a fuskan shi, ba za mu iya sa
hotunan ya kaman guda 2 da ya sa shi a haka. Duk yadda muka gana mun yawo da shi za mu yawo da shi mu mutsa shi muka kautar duk yadda muka gana. Daga zaran ka kai ga wani maki a can saman da zaka taɓa, kana taɓa shi kenan. Sai wannan alamun download, kana downloading zai yi loading ɗin saving, yana saving shi kenan fa. In ya kawo wannan tallan kuma za ka jira ya gama wannan tallan ƙaryan. Shi kenan sai ka cancel. Sai ka danna cancel wancan, so shi kenan da ka yi haka hoton ka ya sebu. Kuma shi kenan kun ga hoto ya sebu. Ina yake nema, da ka same shi dai akan galerinka. Mun san mun fita ban bari ya ƙarasu ba, amma yadda za ka yi kenan kana saving in ya ƙarasu za ka same shi akan galerinka. Da ke mun fita ne bayan mun tsaya dogon turanci yadda ake shiga ba. That's all, shi ne kawai. Kana haka shi kenan da ka samu hotonka a galeri sai ka yi post.